Allah za baby. Wow, san ki da zuwa baby. Ya kike ci? Lafiya kalau. Ya jin dadi a kwana biyu. Kwana biyu wallahi ban samu na zo ba duk aiki ne ya rufe ni wallahi. Wallahi sai a hankali. Baby na wallahi mun nake kin sai soyayyen da nake nuna miki ko baby na. Wallahi kaf duniya ban ga abin da zai iya raba ni da kai ba. Kai baby na. Kai. Ni Always. na ji kamar. This man. Baby na. Ya nan kina kallon wancan kuma ke yanzu ne muke alƙawari kike cewa ba ki bari ne kuma sai aba ni ban ji dadin wannan. Ki magana kina ƙara ka. Wallahi kamana. Ba ta ga ya ka? Kai wala ban gane ba. Ya wace ba? Ya ke kuma ta ya zamu ya karke ne. Baby na ne fa. Kudi maganin. Na san ka ne? Kin san nake cewa? Yanzu ni zaki nuna haka dan kin kalla ko wanne kini kudi ko me? Ba na san ka ne? Kudi maganin. Kai ban fahimta ba.